Rundunar sojojin Najeriya sun sake yin wata gagarumar nasara wajen kashe shahararren ɗan ta'addan nan. Ma'ana dai wanda yake rike da al'amura irin na yau da kullum na a shahararren ɗan ta'adda Bello Turji wanda aka fi sani da Baleru. Lalle babu shakka yau dinnan sojojin Najeriya sun yi gama da Baleru yayin da suka yi ɗauki ba daɗi kuma suka tabbatar da sun raba Baleru da rayuwarsa. Wanda Baleru a kwanakin baya rundunar sojawan Nijar ta fitar da sanarwa akan cewa an kashe shi an ga bayansa, sai dai kuma daga bisani Bello Turji ya zo ya wallafa bidiyo kan cewa ba a kashe Baleru ba, Baleru yana raye. Wanda a daidai wannan lokaci Bello Turji yake cin alwashin cewa babu wani wanda ya isa ya kashe Baleru a cikin faifan bidiyon da ya wallafa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci fa rayuwar Baleru ta zo ƙarshe bayan kashe shahararren ɗan bindigar da aka yi, wato dai Halilu Sububu. Da takaicen takaicewa yanzu haka al'ummar Najeriya sun fara kafa gidauniyoyi na bada tallafi a dangane da sojawan da suke kokari wajen ganin cewa sun kafa adalci da gaskiya a cikin ƙasar ta Najeriya wajen karkabar da a zalunci irin na 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Sai dai kuma Malam Murtala ya ƙara yin babban martani a dangane da Bello Turji tare da tona asirinsa akan yadda ya kasance a cikin ƙasa Najeriya. Wanda ya ce a yanzu haka Bello Turji ya rasa mazauni takamaimai, wanda yake ta tsilla-tsilla da rayuwarsa, ya rasa inda zai sa kansa, wanda ya rasa wajen zama takamaimai, wanda yake cewa ya rasa kwanciyar hankalinsa baki daya duba da irin kisan gillan da ya ga ana yi wa 'yan ta'adda da kuma yanayin yadda aka tona asirin inda yake zaune. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe a tare da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV wanne yakan kara mana karfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika dai yanzu haka Bello Turji ya rasa mazauni ya kuma ya rasa matsuguna duba da irin kisan gillan da aka yi wa shahararren kwamandansa wanda ake kira da Baleru. Wanda Baleru na sani kun sani a kwanakin baya an fitar da sanarwar cewar Balerun ya mutu ya koma ga Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan wata arangama da sojawan ƙasar Nijar suka yi da shi. Wanda sojawan ƙasar Nijar suka bayyana sun kashe Baleru, wanda Bello Turji ya ce ba Baleru kuka kashe ba, wanda ya je kawai kun samu wani ne kun harbe a matsayin Baleru, amma Baleru gashi ina tare da shi kuma babu wani abu da zai iya samun Baleru a yanzu haka. Wannan magana ta Bello Turji sai ta ba mutane mamaki duba da yadda ake ganin cewa kullu nasun za'ikatul mauti, dukkanin wani mai rai mamaci ne, haka zalika kowanne bawa akwai irin kaddarar da Allah subhanahu wata'ala ya mai da kuma inda Allah zai karɓi rayuwarsa. Idan a ƙasar Nijar ɗin ne hannun sojawan fito dole ne sai Baleru ya mutu. Bello Turji ya ja da hakan, wanda a wannan lokaci mutane suka ja baki suka yi shiru. Nan take dai Bello Turji ya ci gaba da al'amuransa tare da Baleru, aka ci gaba da cin kare babu babbaka wajen kama mutane ana azautar da su. Wanda har ta kawo ga Halilu Sububu, shahararren ɗan bindiga kuma shugaban su Bello Turji, ya fitar da bidiyo kan cewa ya kama marigayi mai martaba sarkin Gobir, tare da neman manya-manyan makudan kudade akan cewa dole sai an ba da wannan kudade sannan ne zai sako marigayi mai martaba sarkin Gobir din. Ba da bayan an ba da kudin ya sako iya jikan sa ya rike mai martaba marigayi sarkin Gobir, aka ta gana mai azaba har ta kai ga sun kashe shi da nufin cewa sun dau fansa ne akan abin da ake yi wa 'yan uwansu makiyaya Fulani, wanda suka ce mai martaba sarkin Gobir yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ba da goyon baya ana cin zarafin Fulani a cikin yankin Sabon Birni, wanda abin da suka bayyana a lokacin bayan sun kashe shi kenan. Babu shakka duk wannan rahin adalcin da suka yi gwamnati na kallon su, haka zalika ta kasa yi masu komai. Sai dai fa a wannan lokaci an fara ne da kisan Halilu Sububu, wanda bayan an kashe Halilu Sububu kuma an zo an sake kashe Baleru. Wannan abu ya yi wa al'ummar ƙasa Najeriya daɗi kwarai da gaske, yayin da ake ta Allah a kai kan Bello Turji, tunda shine mutumin da ko da yaushe yake sakin bidiyo akan cewa su 'yan ta'adda ne kuma ba sa tsoron mutuwa, haka zalika sun ba sa tsoron gwamnatin Najeriya, wanda yake bayyana haka lokaci zuwa lokaci. Wanda yanzu addu'a talakawan Najeriya akan Bello Turji ne da kuma irin yanayin yadda Allah zai kawo ƙarshen sa. Lalle babu shakka akan haka ake addu'a, kuma ana ta ganin cewa idan dai har Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen Bello Turji, to fa lalle za a samu zaman lafiya a cikin ƙasa Najeriya. Sai dai kuma da kashe wa'annan mutanen guda biyu fa, to lalle cikin a shi kansa Bello Turji ya ɗoruwa, kamar yadda Murtala ya faɗa, wato dai Malam Murtala abokin dabin Bello Turji, wanda a kwanakin baya mun je inda Murtala yake kirarin cewa idan dai Bello Turji ya isa kuma ya haifi ɗa ya fito ya bayyana inda yake a zaune,
idan ya bayyana inda yake a zaune to shine zai tabbatar da cewa ya haifi ɗa, sai dai kuma Bello Turjin ya ki bayyanawa. Ce to kai Bello Turji mace ne, ka daina kurin cewa kai namiji ne wajen ganin cewa kana yin kuri lokaci zuwa lokaci, kai kafi karfin kaza kafi karfin kaza. Daga wanda ya san ya yarda da kansa yakan fitowa ya fito na fito da duk waɗanda suke kalubale ne a wajensa, amma sai dai kai Bello Turji ka gaza yin haka. Bello Turji dai a lokacin da shi kansa a Murtala ya yi mai wannan bayani to fa Bello Turji ya fito ya yi bidiyo yadda yake bayyana wa duniya cewa baya tsoron Malam Murtalan kwarai da gaske, haka zalika baya tsoron ɗaliban ilimin da ya ce zai kwasa su shigo daji domin kashe shi. Wanda ya fito ya bayyana sabon bidiyo akan cewa idan Malam Murtala ya isa to ya zo nan ne gidansa, wanda ya haska inda yake a zaune a dajikan da suke Sokoto da Zamfara da kuma Katsina, a nan ne yake ran gadinsa, inda ya bayyana haka da bakinsa. Ba da bayan haka Bello Turji ya sake yin wani bidiyo wanda ya nuna cewa duk wani wanda ya batawa ya yafe masa, wanda a daidai wannan lokaci duka Malam Murtala bai manta da duk irin abin da Bello Turjin ya ba a kuma cikin bidiyon nasa da irin kalamansa, wanda ya ce to babu wani wanda zai yafe ma Bello Turji. Kai da kake yin bidiyon ka a da tsaye da dakaru a gefen ka tare da nuna ma kyamara ana dada ziga ka kana yin maganganu, yau sai gashi kai kadai ne a inda kake bidiyon naka, kana kuma roƙon alfarmar mutane akan cewa su yafe ma. Babu wanda zai yafe maka. Lokacin da kake cin zarafin iyayen waɗansu to kai lokacin kai ina taka mahaifiyar take, kai ma nan ka je ka roƙi alfarmar mahaifiyarka da irin abin da kai wa iyayen mutane, in kuma ita ta saka ka to shikenan sai ta zo ta roƙa ma yafiya. Amma ka ci zarafin iyayen mutane ba so ɗaya ba so biyu ba a cikin ƙasa Najeriya, wanda kuma a yanzu ka zo kana neman gafara akan cewa a yafe maka, to babu wanda zai yafe maka Bello Turji. Wannan dai martani ne da Murtalan ya mayar masa, wanda Malam Murtalan ya ƙara da cewa a yanzu haka fa cikin Bello Turji ya ɗori ruwa. Duba da tun lokacin da muka ziga shi muka mai ingizo mai kan turo ya haska inda yake, to tun daga lokacin sojawan Najeriya dakaru masu ƙarfi haskai suka fara neman sa, wanda a daga bisani dai Bello Turji ya ɓoye, wanda ya koma can Faragai wajen ita kanta a yar uwar mahaifinsa, wanda ake cewa ma dai kawai gidan kakanninsa ne inda ya koma, ya je zai goga masa tsiya bayan tsiyar da ya ɗebo a yanzu, wanda ya kasa irin inda samun inda zai ɓoye a cikin ƙasar ta Najeriya. Babu shakka Malam Murtala ya ce Bello Turji zabo ne kuma kolo ne, babu abin da zai iya. Dama Allah subhanahu wata'ala ya ce dukkanin wani zalunci da kake gani to akwai ƙarshen sa in aka kwantar da hankali. To mu sa a ranmu cewa wannan ƙarshen Bello Turji ne ya zo da duk waɗansu mukarrabansa masu bashi a dukkanin wata dama da yanci haɗe da masaniya. Babu shakka Bello Turji a yanzu haka kwanansa ya ƙare a cewar Malam Murtala, sai dai kuma mun san da cewa Bello Turji fa bakinsa baya haila, don haka ba zai iya barwa Malam Murtalan ba, dole akwai martani zazzafa a nan gaba. To don jin wani irin martani ne masu sauraron mu na da kullum, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.